Rarara ai baka kyauta ba, rarara ai baka kyauta ba. Farko Allah zan sanyawa shine mai bada dukan ilimi. Sarki Allah mai badawa, rarara san bai gane ba. Dan ya taso a cikin daji shine yasa bai ganewa. Mun gane shi bai gane ba. Manzon Allah shine yace dukan mu tsarkake halshen mu, domin shine ariban mu. Dan ka taso a cikin kwaya ka zauna dan kai zagin mu, wannan aiki bai dace ba. Mun gane ka kifanin manzo. Manzon Allah shine yace dukan mu girmama manyan mu. Rarara wai shin ka manta, ya ce kai yaron malam ne amma baka gaji hali na sama. Rarara ai baka kyauta ba, bai kamata ka yo mana wannan ba. Aiki na kwarai ai sai babba, aikin sarki ai sai sarki. Milikin cani ai yayi mana dai, sarki a cikin dawa sarki ne, a Nijar shi ne an babba. Cani mu ka burge mu, a Nijar kowa sai cani. Cani kai ne shi gwambo, miliki na kwarai ai sai baba. Duk mai kushe mai ganewa, a Nijar kai ne zabin mu. Mun taso mun ce sai baba, Cani kai ne zabin mu. Wayyo Allah sai Cani.